tattauna ku kai da shi? To mun gan shi mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu. A takaice ba wani bayani kenan. To wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce, wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci, ba zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yada labari. Kin san da na faɗi maki yanzu kafin je hotel ma kun watsa. Amma na kai akwai alamun haske akan tattaunawan da ake ciki. To akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya samu mabudi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala. Ya muna bisa kan wannan tattaunawa da kuka. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ce mu manzanai ne na shugabannin ECOWAS, shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku mu ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya maki ba yanzu, sai shugabanni na sun ji wanda suka aiko.